kasar ecowas suna mitin a Abuja. Muna fata kuma muna roƙon Allah ya sa su daga takunkumin da aka dora akan kasar Nijar. Amin. Wannan ƙasa ce ta 'yan uwa, kuma suna cikin wahala. Wata da watanni babu lantarki, an hana abinci shiga, an hana magani shiga. Mutanen da muke yin wannan dan su masu demokradiyya, muna kallon yadda suke yi a Isra'ila. Ana kashe Falastinawa, ana bombing asibitoci. Ba wani juyin mulki a Nijar da illarsa ta kai illar abinda Yahudawa suke wa Larabawa a Isra'ila a yanzu. Amma ba a sa musu takunkumi ba. Ba za mu zama mun fi wa'annan mutanen san demokradiyya ne tasu ce. Ba za mu zama mu Afirka ta yamma ko Najeriya mun fi turawan ma ga abin da ake a Falasɗin. A sa wa Isra'ila takunkumi mu gani, a hana Isra'ila abinci, a hana su magani. Saboda haka muna roƙon shugabannin ƙasa na Afirka ta yamma su duba wannan abin. Magani da abinci da lantarki a sakarwa mutanen Nijar, a sakan musu. Wannan abin ya isa kuma ana kai mutane garu. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wa'annan fitinu, kuma Allah ya sa su gane, su san cewa wannan hanyar ba mai bullewa ba ce. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.